yayi duk a gare mu, yayi habibinsa shine ba wannan. Da yaje suka gana madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi rabbi Allah ina roƙonka, yarjan nan rera baitukan nan gurin jagorana. Bani dama ilahi jalla na yaban masu ne wanda shine salar imanina. Annabin anbiya wallahi shugaban al'umma wanda shine ka baiwa diyana na. Gindiyar aljanna madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai kalkin layi salatu ta makurar kurkeji, kai wa abban binta alihi ashabu abun kauna. Gasa ta gwaye Hassan da Husaini wanda ba sa shirka bin nufi shirfa ujinin nana. Aliyu aliyun Allah baban Hassanaini, shugaban rundunar Ahmad Muhammad Ali Angon Sara. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi labbaiki ya zahira zuriya, shugabar aljanna Fatima Alima ummi ummi. Kaunar ki Zara ta zama addini, banjin zan daina ya uwar muminai ummi ummi. Yara uwar layikin kasaita, mai son ki ya gane ko kiyama ba za ya yi ba, sai shige aljanna. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi jana Ahmad Tijjani, shugaban yan faira gausu barhama kai ne zanina. Shek Aliyu Harazim Sufi, arfin billa maulaya mai yarwa sanni tunin nana. Ibrahima bada gira shehu, ga shehi namu Shek Sharifi bala nazari wasan ya shehu sirrin shehu. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi salam salam sallama a gare ka Ahmad Mahmudu Mustapha shugaban addini na. Ya wanda Allah yake tasbishi a gare shabi bai ne ilahu ya ce wa muradina. Kaka a sannu habibin Allah mai yiwa kulliya duniya dan karabi ya yo kaga shugaba na Madina. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi rana ta wanka ba boye cibi, bai yiwa ba boye dan da soso ake iya cuɗa jiki. In ka so kai yaban masu ni ko karka yabe shi, rabbi Allah yana fa yaban shi kuji. Ka kishi rabbil ibadi yake ka, in dai ko ka so shi rabbi zai so ka, wannan hakun ne za ka je aljanna. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi kan kamalan ka kalli sama'u, za ka san Allahu yayi komai isai shi ta nuna sa. Inda ka kalle ta zafi ka gane Allahu ya yi ta ba makare fa sai dai kudurarsa. In ka so da ko menene ga mun ka bukata rabbi zai baka ne ko ma mene, dan shi aka yi ka. Madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi inda dai yayi gari zai waye, kowa zai wabe za ya je dan ya nemi abinci ci. Allah da manzan shi ne addini, Allah ya kira mu ku zo ku so da shi ne yanci dai. Allahu domin isar masu ni, yayan hijabin nan da ya sha makiya na nagari. Mustapha Zulfi madogara sayyidul kaunaini, ba wanda ya kai ga shugaban anbiya abban nana. Kai ni kalkin layi san ma'aiki na shelanta mai, ya wuce wa fakiri arzikin arziki abban nana. Aikin idanu da kyawun fuska, mai kyawun gashi shi ya dan san ma kyawu kyau. Asalin asali ba kurashe albahashim daha mai cikakken cika ta kamala ne, rabi ya zabe shi. Madogara sayyidul kaune
hasken haske ne jauhari mako ya shiga taskar shi. Haske na rana da wata duka a cikin hasken shi rabbu ne ya faɗa ba wai ne ba. Gaishe ka sarki ba fadan Allah sahibin Allahu yau Jamilu yake yin waƙar ka. Kai kalkin layi madogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi ya rabbi Allah ka kare mutunci na kar na saba maka dan sharifi bala jagorana. Kai dafa'i jallabi a gare ni dan harazu naka dan fito hati sirrin aikina. Dan mahaifi garan Ibrahim wanda shine yanci ya zamsala dukkani na ɗarika na. Ya ilahi tsaya mai madogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi tambaya zan wa dukkan kaunu waye kai mamudu matsayi dan mukami gurran ba. Amsar guda ce fa babu kamar shi kaf ciki na littaran bubayyo baka na barayi ba. Ya wanda Allah yake wa salati wanda ba shi da geji annabin anbiya a fannana. Kai kalkin layi madogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban anbiya a fannana. Kai kalkin layi abin yabo sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka duk halitta ta Allah babu ya kai. Kai ne ka je har gurin Allahu ya je ku kazanta ya baka sirrin ya furta babu ya kai. Matsayi har isa da mukami ka wuce duk kaunu rabbi ya ce Muhammadu babu ya kai. Ba wanda ya kai ka dogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi Jamilu na ce ina kaunar ka wasu gyaran yarje da ni ya habibu ka sani gaba. Cikin yabon ka ni ba na zagi mai yi bai gane ba ruwa na yabon ka na sa a gaba. In za ku ni da hujjar kauna ta rasulu na yi zurfi cikin ta na sanya gaba. Ba na jin zan daina dogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi kiwani na ni ina shelanta in za ku so ni san ma'aiki ya zan masalar kaunata. Har ila yau ina shaidar ku in za ku ni san ma'aiki ya zan masalar kyarata. Dan na yi zurfi cikin soyayyar kai kalkin layi hakikani shi yasa da na so shabi. Kai kalkin layi madogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi Allah da bayansa sun ta salati ba dare ba rana dan isar nan da rabbi ya baka kadiru. Gaishe ka ya mai luwa ilhamdu sahibin Allahu rabbi ne ya kira ka habibu shafi'u. Domin isar shehu sirrin shehu Shek Sharifi namu Shek Sharifi bala nazarewa gana Allah ya gafarta ma dogara sai ya dilkaunai ba wanda ya kai ka shugaban angiya a fannana. Kai kalkin layi yin kasidar ku ce fa Jamilu ko sirrin baita almajiri nan mawakan kai umma. Ya rabbi Allah ina roƙonka dan isar masu rabbi Allah ka yafa dukan zubaina. Domin isar sayyada zara'u dan isar hasanaini dan sabunka wanda ya ganka ka ganshi. Allah ya fi madogara sai ya dilka